mina kuma kuna amsawa wa inna bikum insha Allahu lalahiqun nas'alullaha lana wa lakum al'afiya. Abinda kuka faɗa a cikin wannan cewa kuka yi amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku mutanen wannan makabarta na muminai da musulmi. In Allah ya yarda mu ma muna nan tafi. Muna roƙon maku lafiya a wajen Allah, mu ma muna roƙon mu kanmu. Ka ji abin da ka faɗa da Hausa, in kana larabcin zai gagare ka, balle ba zai gagare ka ba. To kuma ko da baka tai tare da wakilan ku ba, in kuna daga cikin waɗanda suka yi gauga suka taho suka bar wakilan su baya, to in kun zo akwai wasu larabawa da ke nan tsaye wajen shiga makabartai, suna tare ku suna gaya muku nan ne makabarta ce ga abin da ake son a yi, sai su karanta muku assalamu alaikum ahlad diyar min almu'minin wal muslimin wa inna bikum insha Allah lalahiqun nas'alullaha lana wa lakum al'afiya. Sai suna karanta to amma ina abin da yayi daɗi bisa ka taho da wanda ka sani jagoranka, wanda ke da harshe irin naka, wanda ke da karatu irin wanda kake ganiya, amma balarabe ya lankwashe karatun shi ya ga wani a yan bakiyoyi da baka iya gayan shi ba, ai kaga sai ka rasa ya zai, ko kuma ce wala dallin, ko kuma kace wala ralin ko lalin, ina amma ga dan uwanka wanda zai gai ya bi a hankali sai kun gai da kyau, dan me zaka yi gauga ka baro shi. Saboda hakan ga muna kiran alhazai a daina gaugawa, to yana daga cikin wurare muhimmai da ake so a ziyarta a garin Madina. Baqi'a ita ce makabarta wadda yake ta Madina, tana nan kusa da ku, ita ba sai an je cikin mota ba. Ɗaya kenan daga cikin wurare guda 4 muhimmai. Wuri na biyu wanda ake so a ziyarce shi a ainihin me ake ce mashi a Madina, akwai masallacin Quba. Masallacin Quba shine masallaci na farko da aka gina a garin Madina, wanda yake Allah ta'ala ya saukar da aya saboda wannan masallaci, inda yake cewa la masjidu nussisa ala taqwa min awwal yawmin haqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Allah ta'ala ya ce masallacin da aka gina akan tsoron Allah shine yafi dacewa da ka tsaya ciki kai sallah ya Rasulullah, saboda cikin masallacin nan akwai mutane masu son su tsarkaka daga laifuka ko daga zunubai, kuma Allah ta'ala yana saka ma masu tsarkaka daga zunubai. To masallacin Quba shi ke da wannan aya sukutum da ta sauka a gare shi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce as-salatu fi masjid Quba ka umra. Sallah a masallacin Quba yana da lada kamar kayi umra. Kaga kenan ka je kayi sallah a masallacin Quba ka samu ladan umra, me ya kai wannan daɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hayyo ya faɗa a cikin falala ta sallah a masallacin Quba, yace man tadahhara fi baitihi summa ata masjid Quba fa salla fihi salatan kana lahu ka ajri umra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda ya tsarki daga masarkinsa ya tasan mu masallacin Quba yayi sallah raka'a biyu samu yayi ko wuce nan, to wannan sallar da yayi ta zama mashi kamar yayi umra, yana da ladan umra ne. To wannan ai ba karaman alkhairi bane. Umarar ga da za sai ka biya kuɗi miliyan da wani abu a kai ka kai umra yau gaya, taksi ce zaka ɗauka bai wuce ka bada jikka 2 ko jikka 3 a kai ka zuwa da komowa, ka samu ladan umra. Me kai wannan falala ya kai dan uwana musulmi? Saboda haka kun ji dai alkhairai da ake samu idan an ziyarci masallacin Quba. To za mu kai ku wannan masallaci idan mun je mu gwada muku, kuma ku yi sallah raka'a 2 sai mu taso. Amma abin da muke nasiha da shi ya ku ƴan uwana alhazai, idan an tafi irin wannan ziyara to kai kokari kar ka bari ana baro ka baya, saboda ziyara ce ta cikin jama'a, ana son a yi maza a dawo a koma dan kar sallah ta kubce muku a masallacin Annabi. Dan ana son yawan zaman ka a Madina
duk sallolin da za ka yi na farilla ya zama kana yin sa a masallacin annabi. To kar ya zama wajen nafila ga ta nan neman ladan nafila ka bar ta farilla ga ta can inda za ka yi sallah da dubannan mutane a masallacin manzo Allah. To masallacin Quba kenan wuri na biyu daga cikin muhimman wurare da ya kamata a ziyarta a garin Madina. Yanzu za mu je wuri na uku. Wuri na uku shine ainihin ziyarar shuhada Uhudin. A su shuhada Uhudin waɗanda suka mutu a wajen yakin Uhudu, sahabban manzon Allah ne da yawa wanda suka mutu a nan kuma aka turbuɗe su a nan Uhudu. Daga cikinsu akwai Sayyidina Hamza, na aka rufe shi, za mu je mu ga kaburransu mai masa addu'a kuma mu neman masa gafara a wajen Allah. To waɗannan sahabban manzon Allah da aka rufe a nan, wanda yake idan muka karanta tarihi za mu ji cewa waɗannan sahabban na manzon Allah su ne suka sadaukantar da kanunsu, suka bayar da mutuncinsu, suka bayar da jinanansu, suka taho don kiyaye wannan addinin da ya zo mamu a arha. Ga addini ya zo mamu a arha, maimakon mu kama mu yi tanadin shi mu rike shi. Al-muslimu akhul muslim, dai mutumin da ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya zama ɗan uwanka ne. In wani saɓani ya samu tsakaninka da shi akan wasu abubuwa wanda yake ba na farilla ba, ya ɗaukan maka ne wasu nafilfili da kake ganin ba su da asali, ka bar shi ya abu ne. Ba dai a wajen asalin ba kun haɗu wajen kalmar shahada. To ai ya kamata ku tsaya a haɗe a wajen kalmar shahada da kuka haɗu, kuna a kalmar shahada iri guda, kuna sallah iri guda, kuna azumi iri guda, kuna zakka iri guda, hajjin ku iri guda. Dan ne dan yana wani abu wanda kai baka iyawa zai zo ya sanya ku rabu. Bai kamata ba. Ka bar shi da abin shi can ya je ya tayi, nan dai inda kuka haɗu ya zo ku yi tare. To wannan shine abin da ya kamata ya ku ƴan uwana musulmi. To waɗannan bayan Allah da suka rasu a dutsen Uhudu, su Sayyidina Hamza da sauransu, su ne suka sadaukantar da kanunsu, suka zubar da jinanansu, suka yi kyauta da rayukansu don su kawo mamu wannan addini da ya zo mana cikin sauki muka same shi. Kuma kana so ko ba ka so, waɗannan bayan Allah shuhada a Uhudin da za mu je ziyarar su, to suna da kamusho mai girma a wurinka duk sanda ka yi sallah ko ka yi azumi ko ka yi zakka ko ka faɗi kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, to sai an ba su lada ta kamusho saboda su ne suka kiyaye addini har ya zo mu. To kuma da za mu je mu ziyarce su koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya tihim ba'da al-ma'araka wa yazuruhum wa yusalli alaihim wa yastaghfir lahum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan wannan yaki na Uhud ya kasance yana ziyarar waɗannan shuhada na Uhud da aka turbude a wurin, yana masu addu'a, yana kuma neman masu gafara a wajen Allah. Manzo Abubakar da khalifanci ya zo a gare shi ma sai ya zama yana yin yadda manzon Allah ke, yana zuwa ziyarar su, yana masu addu'a, yana neman masu gafara. Sayyidina Umar ma haka, Sayyidina Usman haka, Sayyidina Aliyu, hatta Muawiya shi ma lokacin da ya je aikin hajji sanda ya karɓi halifanci, shi ma ya zo wajen shuhada Uhudin